A ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina na ganin an inganta kiwon kaji a jihar, ya sanya sashen kula da kiwon dabbobi da gandun daji na jihar haɗin gwiwa da kungiyar masu kiwon kaji ta ƙasa reshen jihar Katsina suka shirya taron wayar da kai akan yadda za a inganta kiwon kaji a jihar. A lokacin gudanar da taron, mai ba gwamna shawara na musamman akan kula da kiwon dabbobi da gandun daji Dr. Lawal Usman Bagiwa ya ba da tabbacin goyon bayan gwamnatin jihar Katsina ga kungiyar domin bunƙasa tattalin arzikin jihar. Dr. Bagiwa ya ce kofar gwamnati a buɗe take ga duk mai neman shawara ko tallafi domin hakan ne dalilin kafa sashen. Sai ya yi kira ga mahalarta taron wayar da kan da su bi dukkanin ƙa'idojin da masana suka gindaya domin kiyaye dukiyarsu. Shawarar zan bada shine ribar kiwo idan cuta ta zubo gonarka to ka nemi likita. Kakka tsaya ga farabet su ce su za su yi maka abu. Sai ya ɓaci kan nan ka ce za ka zo ka iska likita maka wani abu. Amma idan ka je asibiti da dabbobi da ke akwai a zon ɗinku ko kuma likita mai zaman kai ne wanda yake certificate ɗin shi veterinary surgeon ne, waɗannan su ne za su fara taimakawa wajen preventive measures na abin da ke damun gonar mutum. Daraktan sashen kula da lafiyar dabbobi Dr. Abubakar Usman ya ce an shirya taron wayar da kan masu kiwon kaji ne akan yadda za su kula da lafiyar kajinsu ta la'akari da rahotannin bullar annobar murar tsuntsaye da aka samu a shekarar da ta gabata, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar kaji sama da 200,000 a faɗin jihar Katsina. Dr. Abubakar Usman ya kuma yi kira ga masu kiwon kajin da su sanar da sashen da zaran sun ga canjin yanayi ga kajinsu domin ɗaukar matakin da ya dace. Idan ciwo ya bulla a gonar mutum kada ya ji tsoro ko ya ɓoye cewa baya so a sani. Da ƙarshe dai duk yadda za a yi za a sani. So da ciwo ya bulla likitocin muna da su a shiyoyi guda 7: Katsina, Mani, Daura, Kankiya, Dutsen ma, Malumfashi, Funtuwa. So duk inda mutum ya je sanar da likita zai je bincika, shi kuma zai ɗauko sample ya kawo mana. Mu kuma za mu sanar da mai girma SA daga nan ya ce a kai sample din nan Jos inda za a samu confirmation ciwon da ake nema shi ne ko ba shi bane. A nashi jawabin shugaban kungiyar masu kiwon kaji ta ƙasa reshen jihar Katsina Alhaji Musa Rabo Dan Hassan ya yi kira ga gwamnati da ta tallafa musu da abincin kaji da rigakafi game da magance tsaro a jihar, domin kuwa a cewarsa rashin tsaron ya shafi kasuwancinsu. Ina so kuma mu yi amfani da wannan dama da sanar ma gwamnati ta san irin halin da manoma o masu kiwon kaji muke ciki a halin yanzu. Fi sabilillahi duk wanda ke kiwon kaza wata ta kama daga 50 zuwa sama ba karamin jin jiki yake ba a wannan lokaci, musamman saboda tsada abubuwa na amfanin gona. Misali su masara, waken soya, in ma abinci kake sai abincin yayi tsada, kuma wani lokaci wurin saidawa kaga abin da ya gashi nan ne. So ina son gwamnati ta san cewa ga halin da manoma suke ciki. Sannan na biyu akwai ishu na insecurity din nan gaskiyar magana ya shafi gonakanmu da dama, wasu daga ciki da yawa an rufe su. In fact ina ɗaya daga cikin wadda dole na rufe gonata ba don komai ba saboda ne ishu na insecurity. So kuma in ka zaga duka ƙananan hukumomi za ka iska cewa da yawa wayannan abubuwan ya shafe su su rufe gonakan don saboda halin da muka samu kanmu a ciki. Gwamnati na iya kokarinta, amma muna kira gare ta da ta ƙara saboda mu samu mu koma gonakin mu ci gaba da kiwon da muka saba. Daga cikin abubuwan da suka gudana a lokacin gudanar da taron sun hada da gabatar da kasida akan illar cutar murar tsuntsaye wadda Dr. Hashim D. Muhammad ya gabatar, da kuma wata kasidar akan matakan kare kaji daga kamuwa da cuta wadda Dr. Abbati Ahmadu Masanawa ya gabatar. Alamomin da ake ganewa kaji sun kamu da wani cuta na murar tsuntsaye. Alamun farko za ga kajinka yanayin cin abincinsu ya ragu, za ga kuzarinsu ya ragu, sannan kuma za su sami wahala wajen numfashi, yanayin yin kwansu ya ragu, sannan za ga kamar yadda muka ce za su dinga samuwar mutuwa ta ba ta dama.
ba ka ba su lafiya lau, kana zuwa yau kaga duka wajen guda 100 ko wajen gasu dai suna mutuwa, kuma cikin awa 44 ko 72 gaba ɗaya kajin nan suna iya karewa. Wannan shine yanayinta, kuma yanayi za ga cewa ko da kana ba da magani to kajin za su ci gaba da mutuwa. So wannan shine abin da mutum zai gani a gidan kajin shi, ya dinga zaton cewa lalle wannan cuta ce zo. Ya kamata kuma masu gidan kaji su sa wani asasi na yadda ma'aikatansu da sauran masu zuwa gonar za su shiga da yadda za su fita, yana cikin wannan operational biosecurity ne. Ƙarshen rahoton kenan. Lukman Aliyu, Ziima, RTv.